من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haduwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na An-Nur da ke nan Wusatu Abuja, don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Birrul Walidain, Mafhumun wa Fada'il wa Adabu Ahkam fi Daw'il Kitab wa Sunna, na Fadilatu Shaykh Sa'id bin Ali bin Wahab Al-Qahtani rahmatullahi alayhi, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu, ya gafarta musu, ya musu rahama. Allah ta'ala ya sa canya fi nan a gare su. Waɗanda iyayensu ke raye, Allah ya raba su lafiya. Allah ta'ala ya ba su ikon yin nagarta zuwa gare su. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa littafin ya zama hujja ne gare mu, ba hujja a kanmu ba. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na uku. Gabannin nan ina ba wa ‘yan uwa haƙuri, da Allah kowa ya sa face mask ɗinsa, ko shi ne ƙa’idan karatu a nan masallaci. A yi haƙuri, na san wani lokaci yana da takurawa, yana cikin al’akhadhu bil asbab. Mu yi abin da za mu iya, wanda ya fi ƙarfinmu, muna haɗawa da addu’a sai Allah ta’ala ya kare mu gaba ɗaya. Irin waɗannan cututtuka ɗin yi zuwa ne ba iri na ko irin ka ake ji da muke cikin zango na lafiya ko na ƙarfi ba. Dattawan da muke mu'amala da su masu shekara 70 ko 80 ko 90, waɗannan su ne irin abubuwa da ake tsoro. Sai a yi ƙoƙari a ɗauki dukkan matakai na al'akhadhu bil asbab, sai kuma a bi bayansa da addu'a. Dukkan abin da ya fi ƙarfin ɗan adam to bai fi ƙarfin Allah ba, kuma duk abin da aka roƙi Allah, Allah ta'ala yana taimakawa a cikinsa. Yau za mu tashi a darasi na uku. Sati da ya gabata, saboda yanayi na aiki, ba na nan ban samu an yi karatu ba, sai a yi uzuri. Lahadi mai zuwa ma mai iya yiwuwa ne ba zan samu yin karatun ba insha Allah. Amma na yi magana da shi ɗan uwa Director General, shugaba shi Malam Kabiru Kabo. In Allah ya kai mu Asabar mai zuwa, zan yi karatun Asabar, don ina fatan Asabar da yamma ina cikin garin Abuja. So next week, sati mai zuwa insha Allah Asabar za a yi, sati na sama kuma sai mu ga yaya za ta kasance. So da haka ɗan uwa da yake darasi Asabar ɗin, insha Allah za a roƙe shi zai maida nasa ranar Lahadi, ni sai ne a ranar saran Asabar ɗin insha Allah ta'ala. So ina ga yafi sauki da a yi a faran karatu ɗin, ko so da haka insha Allah sati mai zuwa Asabar ne ba Lahadi ba. Kuma mai iya yiwuwa na sati mai zuwan ne kadai, sai kuma abin da hali ya yi gaba in Allah ta'ala ya kai kwanakinmu. Na biyu, kamar yadda na bayani sati da ya gabata, takardu da aka raba a darasin farko akwai matsala na bugu da yawa. A yanzu an ƙara bugu wasu kofi, na farko 500 ne, na yanzu 500 ya zama 1000. Sai dai waɗanda na bayani sati da ya gabata suka karba ɗin, ba zai hada yanzu mutum ya karba ba, don wannan bugu ɗin shi ne mai kyau.
waɗancan ɗan akwai kurakure da ɗan dama a cikin nan kuma an takaita kurakuren matuƙa da gaske. So don haka duk wanda bai samu ba in Allah kuma ya kai karatu na gaba in akwai rabo za a samu ƙarin wasu. Wasu daga cikin karatu takardun an bayar a ɓangaren mata za a raba musu insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya taimake mu. Ci gaba a darasinmu na birrul walidain, yin nagarta da kyautatawa zuwa ga mahaifa, wato mahaifiya da mahaifi, ko uwa da uba, ko kuma umma da abba, kamar yadda ake faɗa bisa ga al'adu kala-kala. Darasi na ƙarshe mun tsaya a kan daidai ina muka tsaya. Na'am? Au. Mun wuce wurin. Eh? Okay, to gara wannan. Ina ga za mu tashi a kan tsara lallahu haƙƙal walidain. Yau muna wata na Rabi'u Tsani. Hijira shekara ta 1443 nawa ga wata yau? 16 ga watan Rabi'ul Awwal hijira shekara ta 1443 insha Allah. Rabi'ul Tsani wata na hudu kenan ba? Wata na hudu shekara ta 1443. Za mu tashi a kan ƙarana lafi haƙƙal walidai. Gabannin nan mun yi magana a kan birrul walidai min ahallin muhimmat. Biyayya zuwa ga iyaye na daga cikin mafi muhimmancin muhimman abubuwa. Wato in ka tara abubuwan da suke da priority a rayuwa gaba ɗayansu, to a sanansu gaba ɗaya, to biyayya zuwa ga iyaye shi ne. Wato daga cikin muhimman ababe shi a saman muhimman ma yake. Wa a'zamil qurbat, kuma iya daga cikin mafi girman ayyuka da ake kusantan Allah subhanahu wa ta'ala da shi. Duk mutumin da ke so ya kusanci Allah, Allah ya yarda da shi, Allah ya sa shi a aljanna, daga cikin mafi saukin samun wannan shine biyayya zuwa ga iyaye. Wa ajalli ta'at, kuma iya cikin mafi girman ta'o'i, obedience zuwa ga Allah. In kana kirga nau'ukan biyayya zuwa ga Allah, biyayya zuwa ga Allah, to nagarta da kyautata wa iyaye na daga ciki. Wa aujabil wajibat, kuma iya cikin mafi wajibcin wajibai. Idan ka tara wajiban gaba ɗaya, to wajibin wajibi shine biyayya zuwa ga iyaye. Wa uquqihima min akbaril kaba'ir, sannan muzanta musu da cutar da su ta kowane ɓangare, iya daga cikin mafi girman kaba'iran zunubai, zunuban da ke halakar da mutum ko a duniya Allah ya fashe masa albarka. Wa akba'il jara'im, sannan iya cikin mafi munin saban Allah. In aka tara saban Allah, to muzanta wa iya yana cikin wanda suka fi kowanne muni. Wa ashba'il muhlikat, kuma iya cikin abunda suke halakar da mutum take. Magabatanmu suna da ɗabi'a, in aka ga mutum komai nasa yana lalacewa sai a ce to ko dai bai rabu da iyayensa lafiya ba ne. In aka ga mutum komai yake ci gaba yake sai a ce kai wane da alamar ya rabu da iyayensa lafiya. Akwai matar da take mun tambaya wani lokaci akan halin da mai gidanta ya shiga, wanda ni na san shi kuma mutum ne mai mutunci, ya shiga jarrabawa mai muni a rayuwa, komai ya taɓa sai ya lalace. Cikin magana sai yake ce mun, wato malam, in ba da mun san shi kyakkyawan sani cewa ya rabu da iyayensa lafiya ba, ai zaton farko sai a ɗauka cewa bai rabu da su lafiya ba ne. Amma duk wanda ya sani ya san ya rabu da iyayen lafiya, to sai ake mamakin ya samu jarabawa haka. Saboda bisa ga ɗabi'ar magabata, in duniya ta rikirkice wa mutum komai ya sa a gaba zai lalace, sai a ce to wannan fa da alaman bai rabu da iyayensa lafiya ba. Rabuwa da iyaye yana da tsanani, yana da zafi da raɗaɗi, amma in aka rabu lafiya kuma akwai ɗan relief a cikinsa. Akwai ɗan relief cewa dai aƙalla an rabu lafiya. Amma mafi hatsarin rayuwa shine kana duniya, kana raye, ka rabu da iyayenka ba lafiya ba. Ko a ce mahaifiyarka ko mahaifi, ɗayansu ya bar duniya yana kuka da baƙin cikinka. To al'amari ya lalace wa ɗan adam.
Allah ta'ala ya kare mu. Lil adillati min al-kitabi wa sunnati as-sahihati as-sariha ala an-nahwi al-ati. Wannan dalilai na wajibcin bin iyaye da kuma haramcin saba musu. Akwai dalilai daga cikin al-kitabi Qur'ani wa sunna da sunna as-sahiha ingantattun sunnoni as-sariha wanda suka fito fili a fili suke ba buƙatar bayani. Ala an-nahwi al-ati ga misalan da zamu ka daga cikin dalilan da ke nuna mana wajibcin kyautata wa mahaifa. Na farko, qarana Allahu haqqal walidaini wal ihsana ilayhima bi ibadatihi subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya gama haqqan kin iya da uba wal ihsan da kuma kyautata musu bi ibadatihi da bautansa. In Allah ya kira bautansa sai ya kira kuma to aiwa iyaye biyayya a kyautata musu yana gwamnati tsakani. Allah shi ya halicce ka, amma idan ya kira haƙƙinsa a kanka bayan nan sai ya ce sai iyayenka. Shi Allah bauta ake masa, iyaye kuma kyautatawa ake gare su, ba a bauta musu. Bauta na Allah ne kadai subhanahu wa ta'ala. Yau idan babanka ya zo ya ce maka ka bauta masa ba za ka yi ba, amma za ka zage shi a'a. Za ka aibata shi, za ka yi bakar magana a'a, Qur'ani bai yarda da haka ba. Ba za ka yi ba, amma kuma sai ka masa lafazi mai dadi. Ba za ka ce to ai kai mushriki bane, a ba ka haka. Sai dai ka ce ya abati ya baba. Kaza da ka ce ayi, in na yarda nayi, zan mai da kai a matsayin Allah nayi shirka, kuma wannan kai Allah zai fara tambaya. Wannan tambayar da zai maka zai iya kai ka zuwa ga kusantan azaba, ni kuma duk abin da zai kai ka ga azaba ba na son sa. Wato ko ka jin sai ka nuna masa cewa ka ki ne don inda kai ka taimake shi ne. Baba, kaunar da nake maka, biyayyar da nake maka, da son ka da nake yi, duk abin da kace nayi in biyayya ga Allah ne, nisan zai kai ka aljanna zan yi, amma duk abin da zan yi nisan zai kai ka ga azaba, baba, saboda kauna ba zan yarda nayi shi ba, don in ne na cutar da kai. To sai ka nuna masa a maganar ba wai ta wurin kai bane hakan da kake taimakon sa kake yi. Kuma ƙaunar ta sa kake masa wannan din ba wai kiyayya ba. Kuma hakan ne, in kamar biyayya ga sabon Allah din, to wannan kuma zuwa ga shirka shi zai fara tafiya zuwa ga wuta. To zaka rashin yin shi kake kubutarwa, amma babu dama kai bakar magana a cikin haka. Ba dama kai izgidi, ba dama ka jingina masa kalma mai muni. Mafhum? Tayyib. Kama qarana shukruhu ma bi shukrihi, ka shukrihi. Kamar yadda Allah ta'ala ya gama godiya zuwa ga iyaye da kuma godiya zuwa ga Allah, ya kira gode wa uwa da uba, sai kuma ya kira gode wa Allah, haka kuma ya gama bautarsa da kuma kyautata musu. Wannan yake nuna maka bauta wa Allah da kyauta wa iyaye abinda Bahaushe ke cewa wai ɗan juma ne da ɗan jummai. Sannan gode wa Allah da gode wa iyaye shi ma kamar jamilu ne da jamilu. Yadda ba shi ke cewa akwai Hassan da Husaini ko? So yadda ka san Hassan da Husaini aka haife su, to haka waɗannan su ma suka zo umurnin zuwa gare mu. Li'annahu al-khaliq wahda, saboda Allah shi ne mai halitta shi kadai. Wa qad ja'ala al-walidaini as-sababa az-zahira fi wujudi al-walad, saboda Allah ya sanya uwa da uba, mahaifi da mahaifiya, as-sababa az-zahir, dalili na fili karara, fi wujudin walad, cikin samuwar ɗa. Duk ɗa ya san dalilin mahaifi da mahaifiya aka same shi, ko ba a je ko ina ba, kai ka san magana ta ƙare a wurin. A ce dalilin su Allah ta'ala ya kawo ka duniya, kuma in yau Allah ya jarbe ka ka taɓa haihuwa, ka san hidima da ake ciki, ko na ɗaukan ciki, ko kuma na haifan ciki, ko na tarbiyyar ɗa, za ka ƙara tausaya wa iyayenka. Musamman idan haihuwanka da aka yi shekarun na da yawa a baya, lokacin ba su da mai shara, ba su da mai wanke-wanke, mahaifiyar ita a cikin wannan hali ɗin, wani ma haihuwan gida aka yi, babu wata hanya da ake iya sauwaka mata naƙuda, babu wani epidural da ake yi na allura ya sauwaka zafi, babu shi. Kawai zafin nan, madarar zafin take sha, kuma ta gama za a zo a ɗauki reza a yanke mahaifa. Babu wani abu da ake yi. Mafiya yawan mu duka a gida aka haife wa ba asibiti ba, shine gaskiyar magana. Wannan zafin kadararsa
babu wata allura ko wani likita ko wani nurse, babu wani ruwa da za a daura masa na drip da zai sauka, babu wata allura, haka kawai tsagwaran zafin mahaifiyarka take sha. وهذا يدل على شدة تأكد حقهما والإحسان إليهما. شو سوني سبب زوا الدنيا يكيدون زوا بتنالي دكما كرفا حتى سجريم دكما واجب تنكوت تامس سبوا لدليل سو الله تعالى يكاوب الدنيا كما دكما من يتنجا دو يبدأ كسامس أو كي أيضو daukan ciki iya da wahala, goyen ciki yana da wahala, haihuwa yana da wahala, jinya bayan haihuwa yana da wahala, reno yana da wahala, in yaro ya farka a bacci baccin uwarsa ya gane daga lokacin baba sa ba bacci sai ya koma bacci, in yayi bacci tai in ya farka ta farka sannan babu ruwansa zai iya baccin sa a dare a ranar yadda yake so a dare ya hana ta bacci kuma haka ba ta hakura. Duk gida kowa yana bacci tana goyonsa tana yawo daga ɗaki zuwa ɗaki. Don haka wannan ke nuna mana tsananin girman haƙƙinsu da kyautatawa zuwa gare su ƙaulan a magana wa fi'ilan da aiki li'anna lahuma min al-muhabbati lil waladi saboda suna da wani ƙauna zuwa ga ɗa wal ihsan ilayhi da kuma kyautatawa zuwa gare shi fi hali sabirihi a lokacin kaskancinsa wa ba'afihi da rauninsa saboda rauni idan ya ji yunwa ma kuka yake saboda rauni idan ya ji fitsari haka yake a bayan mahaifiyarsa saboda rauni duk abin da ya tafi shi baya faɗa sai dai ta kuka a rasa ne ya dame shi a wannan hali su sun nuna wa ɗa ƙauna iyakar ƙauna. Duk abin da ake so su nuna masa na ƙauna yana cikin ƙauna na uwa da uba musamman ma uwa da duk lokacin da mutum ya waye gari kashi 99 cikin 100 iyaye haka suke 99 cikin 100 a duk wani case ba a rasa wani exceptional rare case ba a rasa wani abu da ya fi ta zakka amma kashi 99 cikin 100 iyaye haka suke. Mahaifiyarka tana sonka fiye da yadda take son kanta. Yadda take son kanta tana sonka fiye da yadda take son kanta. Na biyu in duk duniya ta ƙi ka ita ba za ta ƙi ka ba. In kun kai goma wanda duniya ta fi ƙi ya lalace ya zama ko ɗan giya to ta fi son sa a cikin ku duka. In kuka yi wasa duk sai ta yi fada da ku a kansa shi kaɗai. In kai kana da rikin asiri in baka masa ba to bala'i kuma in kai saudari bai ishe ta ba. Kuma a wurin uwa saboda ƙauna baka girma. In ka kai shekara 60 ko 70 da furfurarka da jikokinka yadda take mu'amala da kai kana ɗan yayi haka za ta mu'amalance ka. Ina za ka je zuba ga hadiri ba ne? Ba ruwa za a yi ba, ina za ka je ka? Za ta hana ka fita. Shigo ana ruwa, shigo. Kuma sai ka fita ruwan sai ta ɗauko maka abin ita. Tafiyan dare a'a ba za ka tafi a dare ban yadda ba. Baba ba kuma a'a ba za ka tafi ba. In kana da matsala ka ba ta addu'a. In ta fara maka sai ka samu biyan bukatan ka manta da abin ba ta daina addu'ar ba. Har sai ran da tare ya zo ka ce ai an gama biyan bukatan ka ai ni ban sani ba ina ta addu'a. Sai za ka yi ka biya su. لأن لكما من المحبة للولد والإحسان إليه في حال صغره وضعفه ما يقتضي تأكد الحق
ووجوب البر waɗannan kauna da suke yi wada da kyautatawa tun yana karami mai rauni yake hukunta karfafa gaskiya na kaunar da suke masa da kuma wajibcin kyautata musu wa tahrima adna maratibil adha da kuma haramta wa shedan mafi kankantan cutarwa mafi kankantan cutarwa ba a yi dadai wa iyayensa ba sai sa magabata idan da uwa tace masa ibrahim sai yace na'am dalilin daukaka sautinsa akan nada sai je ta azumin nafila yana kafara ba fa bai amsa ba amsa wanda yayi yayi kuskure ya daukaka sautinsa fiye da nata don haka tahrima adna maratibil adha mafi kankantan cutarwa duk abin da ka san no matter how insignificant it is wannan cutarwa bai halatta kai uwa da uba ba duk kankantan sa ko a kallon ido ne ko a magana ne ko a tunani ne ko a aiki ne bai halatta ba in ka zo gaban su a kasa ake zama ba a zama a kujera in suka maka magana sautin su ya dace ya tinaka in suna magana ba a yanke numfashin su sai sun gama in sun fika gaskiya ba ka musu sai dai ka bada hakuri in hankalin su ya kwanta inda bukatun bayani daga bayi sai kai amma a wannan lokacin ko kai ka fi su gaskiya sai dai ka ce ayi hakuri a yafe ni amma musu ba naka bane in suna tafiya kana bayan su in ka wuce gaban su sai dai dan ka bude musu kofa ko dan ka yi kofar gida ko kofar mota ko dan wani bukata na wucewa gaban da ya kama amma ba wai kai a matsayin kai wala ba don haka cutarwa duk kankanta bai halatta ba wa huwa tabajjur tabajjur shine kamar rafu sauti ko da daukaka sauti ne akan su ba a yi ba a daukaka sauti kuma daukaka sautin ka zo gaban babanka ko babarka an kira ka a waya ba za ka daukaka sautin a gaban su ba kuma ba ka daga waya a gaban su sai da izinin su baba gashi ana kira na ko kuma baba ana kira wani ne an ban daman na amsa masa eh bismillah ka amsa ka kuma sai ka amsa nan ma ka takaita maganar sakan 5 7 10 wani da Allah ya hakuri zan kira ka ina wurin mahaifina in na fita zan kira ka ina wurin babata in na fita zan kira ka in wani sako ne na gaga a na da ina jira sako fa gida okay to bari mu gama mun kamar zan zo same ka insha Allah shikenan ka ga magana aw ta'affuf min khidmatihima ko kuma ka kame daga musu hidima shi ma wannan cutarwa ne suna da wata bukata ka ji musu kana da halin yi to na akwai cutarwa idan mahaifinka na da bukata ko mahaifiyarka da bukata musamman na abin da yake na wajibi na necessity magani wajen zama abinci tufafi dan kudin bukata ta yau da kullum wadannan ababe babu sauki a kai ta sabo sai ka ba su musamman idan ya zama Allah ta'ala ya buda maka arziki fiye da su to at-ta'affud min khidmatihi ma kamewa daga kin taimakon su shi ma cutarwa ne idan kana da rufin asiri kai dan kasuwa ne ko ma'aikacin gwamnati ne ko manomi ne ko mai sana'ar hannu ne gurgurdan samun ka duk wanda ya ga mahaifiyarka ko mahaifinka ya gane cewa a lalle Allah ya rufa wa dan su asiri wa zajirihi ma bil kalima al aliya sannan ba a son a tsoratar da su ko a musu tsawa ta kowane irin bangare ko musu kashedi da wata kalma madaukakiya ko da ku abinda suka yi kuskure ne shirka ne zuwa ga Allah ba za ka yi da kalmar kunu shirkai bane ko kuma kullalace ba a yi ko za ka yi gyaran sai ka duba wata kalma mai sauki duba irin magana da muka karanta sati da ya gabata mana ko kasu na karshe akan Annabi Ibrahim da babansa na'am na'am bai ishe mu darasi ba na'am ayya ishe mu kun ka duba usulubin maganar sa yana zaban kalmomi da yake ga iyaye kuma a halin mushrikai suke na'am mafhum na'am tayyib suna halin shirka wa ma'a zalika yana ga musu kalmomi masu dadi amma kuma yana musu wasiya da nasiha dan su gyara aw nakhudhu yad alayhima kuma ba a so ka mika hannu zuwa gare su ta hanyar cutarwa da kowace irin bangare shi yasa malamai suka ce iya daga cikin rashin tarbiyya idan mahaifi ko mahaifiya da dukan daya kare ba a karewa
ba za ka rika tura hannun su kana karewa haka ba ba ina nufin ba a turewa ba za ka kama hannun babarka dan ka fita karfi ko kuma ka rika tura hannun ka ba a sai dai ka gudu dukan yama yawa amma duk abin da shafi ka kama hannunta saboda kai da karfi ka hana ta bai ba ko ka fiske bulalan hannun da bibbe halata ba iya cikin rashin ladabi in ka ga ba za ka iya tsayawa ba sai ka gudu ya zama duk inda ka wargen kofa za ka bude ka fita وقد جاء حق الوالدين مقرونا بعبادة الله عز وجل في آيات كثيرة حقيقة حق أواد أبا سنزو مقرونا أن غامس بعبادة الله عز وجل دبوتن الله ما يجروان دوكا في آيات أتكن آيوي كثيرة ونسكي ما سويا ونسكي أتكن آيوي ديوة أتفسيري ديوة ka duba ayoyin da Allah ta'ala ya magana akai wannan wani wasu kamar cikin suratul isra haka misali aya ta 23 da ta 24 da suratul nisa haka misali wa abudullaha aya ta 36 misali da suratul an'am aya ta 151 misali irin waɗannan ayoyi idan ka duba su gaba daya zaka ga irin usulubin da Allah yake mana magana na yi wa iyaye biyayya usulubin na daban ne wasu kalmomin ma baka ganin su a Qur'ani sai abin da ya shafi iyaye babu inda zaka ga an maimaita su da wannan usulubi sai abin da ya shafi wajen kyautata wa iyaye da kuma nisantar cutar da su baka ganin wannan kalmomin ko usulubin a Qur'ani sai a wannan wuraren kuma in ka duba tafsirin malamai musamman irin suratul isra ayat 23 da ta fado ka duba tafsirin malamai da suka yi tafsirin ayar duba irin tafsirin ibnu kasir rahmatullahi alayhi ko fatuhul qadir na imamu shaukani rahmatullahi alayhi ko abwaul bayan fi idahi alquran bil quran na muhammadu al-amin bin muhammad al-muqtar al-shankiri rahmatullahi alayhi ko aljami li akamil quran na abu abdullah muhammad bin amal al-ansari al-qurtubi rahmatullahi alayhi ko kuma tafsir karim ar-rahman fi tafsir kalam min mannan na shaka rabu nasir sa'adi in ka duba usulubin ko wanne za ka ga in yazo maganar shar'an kalmomin sai ka ga al'amarin abun mamaki yadda Allah ya nuna haƙƙin su da girman haƙƙin da kuma yadda yake makuran a kyautata musu منها قوله عز وجل daga cikin akwai maganar da Allah yace wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wannan cikin suratul nisa aya ta 36 Allah ta'ala yace wa abudullaha fi'il al-amr ne ku bauta wa Allah wala tushriku bihi shay'a sai kuma wannan annahyu ne kar kuma tarayya da gobe ku yi tauhidi kar ku yi shirka wa bil walidaini sana mahaifi da mahaifiya ku kyautata musu don Allah duba girman maganar nan wa abudullaha ku bauta wa Allah da tauhidi wala tushriku bihi shay'a kar ku shirka sai ya ce wa bil walidaini sana yanzu duk umurnin musulunci babu wanda za a hada da bautar Allah sai biyayya da iyaye wannan bai isa da maka girman ba wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana ku bauta wa Allah kar ku mantalayya da komai mamarka da babanka ka kyautata musu ai darajar biyayya gare su ta kai iyaka in dai an gama su da umurni da tauhidi da hani ga shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala girman ya kai iyaka bai fice ku tsaye da ku bauta Allah kar ku shirka ku tsaye da sallah ko kai haji ba sai ce ku kyautata wa iyayen وقال سبحانه كما الله تعالى قال فدا قل تعالوا اتل ما حرم ربكم عليكم الا تشركوا به شيئا وبالوالدين احسانا wannan cikin suratul an'am ayat 151 kaga Allah ta'ala yace kul ka ce ta'alu ku zo atlu ma harrama alaikum rabbukum atlu ma harrama alaikum rabbukum ku zo na karanta muku abinda mahaliccin ku ya haramta akan ku ku masu imani na farko yace Allah tushriku bihi shay'a abu na farko da Allah ya haramta a duniya shine kar ku masa tarayya da komai kar ku yi shirka cikin bautar Allah
an fa kira abin da aka haramta za a kira biya sai aka kira na farko sai aka kuma kira umurni ga ya sai aka ce wa bil walidaini ihsana amma fa ko Allah ya haramta muku shirka ku kyautata iyayenku wato su iyayen ko mushrikai ne sai kun kyautata musu ko da mushrikai ne iyayen ba sai musu ihsani idan iyayen ba su yarda da Allah ba ko suna bautar rana ko suna bautar wata ko me suke ba cutar da su babu zagin su babu aibata su na'am sannan kuma wajibi ne a kyautata musu da ciyarwa da tufatarwa da zaman wajen zama da kudin kashewa da kudin abinci da kudin magani da kayan sawa masu mutunci za a musu kuma in kana son su gyara kuskure ko su bar shirka sai da rarrashi ba wai da izza ba a'a da rarrashi ka zo ka nuna musu kai kana cikin damuwa ne in ba su yi imani da Allah ba ka zauna ka zubar musu da hawaye ka musu fadanci har su gane cewa in ba su yi abin da kake so kai ma za ka iya halaka so tausayin sai sa su saurare ka kuma da wannan sai Allah ta'ala ya sanya shari'a a zukatansu wa qala azza wa jalla kuma Allah ta'ala ya kara cewa wa qada rabbuka an la ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana cikin suratul isra aya ta 23 wa qada kalman qada a wurin shine amara wa farada Allah yayi umurni kuma ya farlanta Allah ta'budu kar abauta wa kowa illa sai shi iyahu shi kadai wa bil walidaini mamarka da babanka babanka da abbanka dadinka da mom dinka ihsana ka kyautata musu kunoruwan kyautatawa sai Allah ta'ala ya ce imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma idan ɗaya daga cikin su ko duka biyu kana tare da su zuwa kai shekarun tsufa girma ya kai iyaka abinda babanka ke zuwa yi a gona ko a kasuwa ba zai iya yi yanzu ba ko kuma babarka girma ya kamata indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma ko dukan su biyu Allah ya ce fala taqullahuma uffin kar ka taba ce musu ko kalmar tir ba wai kawai ka ga kake ne ba ni na gaji ko ni an dame ni ko ni an matsa mini ba a ga yau iyaye duk ya shiga cikin wannan ko baba ka ce ka taimaka wa kaninka ni baba kin dame ni ba a fada wal iyadu billah kuskure ko da kana da uzuri sai ka nuna mata biyayya baba kin ce ne kaza sai dai a yanzu a dan mun afuwa baba inda hali a dan rage mini ga abin da zan yi amma babu dama ka kana fada ni duk an dame ni waye dame ni ka san lokacin da kake hana ta bacci kana ciki ka san kai da kake hana ta bacci ta farka akan ka a cikin dare sauro kai fitsari a gadan bayan ka sau nawa kai ba haya a jikinta a irin da da ba ma pampers kunzugu ake yi a rana ɗaya sai ka bata guda 15 kuma haka za ta wanke ba ta da mai mata aiki da hannunta take wanke kashinta kuma ta shanya waɗannan pampers da fadin dubba daga baya suka zo ba da waye san su haka ake wanke kunzugun ake yi za ta tafi gidan aure ko biki sai ta cika jaka da kunzugu gabanin ada da kai sai an canja masa kudi ko sau biyar kuma a wancan shekarun haka suke girkin wasu ma sai sun yi surfe da hannunsu da hannu ake surfa masara a gida a dafa abinci markaɗe na kada sai tumatir a gidan ake anan take markaɗa shi ta gama ta shirya a ku tafi makaranta kafin ku dawo ta share gidan ta wanke kayanku ƙannanku da suke tsumman goyo a wanke musu kunzugun a kula da su kafin ku da an gama abinci da safe karfe 4 sun tashi shiga kicin ana yin dumame kuma wayan dame ka yanzu kai aka dama Allah ta'ala yake imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin karka kuskura ka faɗi wata kalma kamar tir ko abin da ya gaba da haka ko an dame ka ko ranka ya ɓaci wai har ma wani aka yi rashin sa sai ya zo gaban baba sa wai ran sa ya ɓaci sai ta bashi hakuri wala tarharhuma Allah yake karku musu tsawa a kowane hali ba a yi wa iyaye tsawa wa qul lahumā qawlan karīma duk maganar ku gare su magana ce ta mutunci da girmamawa
ko a wani hali ne ko me suka maka kuma ko me suka miki sai kin yi magana ta girmamawa da mutuntawa da Allah ji wata magana Allah yace waqfit lahuma janaha zulli ji magana waqfit ayata 24 a isra waqfit ka saukar lahuma gababarka da babanka janaha zulli fuka hukinka na humility na kaskantar da kai minar rahama kuma humility da kaskantar da ke dake da jinkai da tausayi a cikin sa kana kaskantar da kan ba wai kana musu ne kai a'a a cikin zuciyarka akwai tausayin su da jinkan su saboda ka san halin da suka sha a kanka janaha zulli minar rahama kaskantar da fukafukinka na humility amma da tausayi a cikin wannan kana jin tausayin su kana ta da hidimar da suka sha a kanka na'am wasu fa iyayen gabanin aiya sanda aka musu sajiri sanda aka yanka jikinta kuma irin yanka na da aka ciro dan wata kuma fa a sanadiyar haihuwar mata ban duniya ko a yanzu ko bayan shekaru illar haihuwar ya zama sanadin ta tabbatar duniya da kuma Allah ta'ala yace wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira ku yawaita cewa ya Allah ka musu rahama kamar yadda suka rene ni ina dan karami wannan addu'a ce ta qur'ani mai muhimmanci iyaye ko suna raye ko sun rasu mu yawaita cewa rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira ya Allah ka musu rahama kai jin kai zuwa ga babana da babana kamar yadda suka tarbiyyantar da ni suka rene ni ina dan karami yadda suka rene ni ina dan karami Allah ta'ala ka kula da su haka rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira rabbikum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihin fa innahu kana lil awwabin ghafura kuma duk abin da kuke Allah san abin da ke zukatan ku in ku na kwarai ne to wanda suke Allah biyayya Allah mai rahama ne gare su mai gafara ne wa qala azza wa jalla Allah ta'ala ya kara cewa a wadannan ayoyin farko inda Allah ya hada bautansa ne da biyayya ga iyaye wa abudullaha wa la tushriku bihi aw bil walidaini ihsana isra'i 36 ko kuma qul ta'ala atlu ma harama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a sai ce wa bil walidaini ihsana an'ama 151 sai kuma wa qara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana cikin isra'i aya ta 23 da ta 4 har ma da ta 5 in ka ga namu kaga sai duka anan bautar sai yake hadawa da kyautata musu dan a nuna maka girman kyautatawa wa qala azza wa jalla a wannan kuma sai inda ya gama godiya gare shi da godiya gare shi da yace anishkurli wa liwalidayka ilayya al-masir anishkurli liwalidayka anishkurli ka gode mini inji Allah wa liwalidayka kuma ka gode wa mamarka da babanka ka dube da Allah ya jera wanda aka godewa Allah na farko babarka babanka ko Allah na farko babanka babarka haka yaje rasu na'am anishkurli waliwalidayka ka gode mini bai fice ma summa walidayka ba bai ce sai daga bai ba ka gode mun ka gode musu take Allahu akbar kuma ilayya al-masir zuwa gare ne zaka koma in ka gode musu ka gode mun na sani in ba kai ba zaka zo ka same ni na'am Allahu akbar wannan zai zama cikin suratul luqman aya ta 10 karshen aya ta 14 me farkon aya wa wasaina al insana walidayhi ihsana babu ihsana a wurin babu wannan hamalatuhu wa wasaina al insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahadin yawwa wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir kaga anan ya kira wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahadan wannan ma akwai muhimmin abu a wurin shine
ka duba yadda Allah da ya tashi magana hakinya sai ya ce yayi wasiyya kalmar fa wasiyya ita ce mafi girman kalmar da ake baka umarni da ita a Qur'ani na'am yanzu mafi girman abin da Allah ya umarce mu shine kalimatul taqwa amma hatta ta kaba Allah wasiyya yayi mana min babin misalwa zai bada misali hatta ta kaba wasiyya ne misali ne a Qur'ani kawai wasiyya na tagawa wa laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah cikin suratul nisa aya ta nawa zai zama 131 ko na'am karshen 131 na'am kaga sai Allah yace wa wasayna wa laqad wasayna alladhina utul kitaba haqiqa mun yi wasiyya ga wanda muka ba su littafi al-yahud wa nasara wa iyyakum da ku anittaqullah ku ita ga zuwa ga Allah sai aiki da kalmar wasiyya to anan wajen iyaye ma sai yace wa wasayna al-insana mun yi wasiyya ga mutum da uwa da uba hamalatu ummuhu wahalan ala wahalin baba sa ta dauke shi rauni kan rauni wa fisaluhu zuwa yayansa fi amaini a cikin wata 24 a cikin shekara biyu kenan na wa fisaluhu fi amain anishkur li wa liwalidayka ilayya almasir ku gode mini iyayenka kuma da kai kanka zuwa gare ni za a dawo ku gode mun ka gode ka gode wa iyayenka na wa wasaina akwai karin wasu a Qur'ani na iyaye wa zai kawo musu wasaina insana biwalidayhi ihsana wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan wa wada'ahu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan wasihi li fi dhurriyyati na'am inni tubtu ilayka wa nasura kenan surah al-aqab aya ta nawa 15 aya ta 15 jazakallahu khairan akwai wata ko babu wace ce wa wasaina al-insana biwalidayhi husna wa wasaina al-insana biwalidayhi husna na'am wannan zai zama wata sura kenan an kabu aya ta nawa aya ta 7 ko 8 a wannan to lai kare lai na'am ta 4 so muhallu shahid dukkanin wa wasaina ne na'am din ka dauki na farko cikin luqman na'am wa wasaina al-insana biwalidayhi amalat ummuhu wa hanan ala wahlin wa fisaluhu fi amain aya ta 14 sai ta haqaq wa wasaina al-insana biwalidayhi amalatu ihsana hamalathu ummuhu wa hanan qur'an wa wada'ahu qur'an wannan qur'an shine tafsirin wahanan na'am wahanan na shahudu al-luqman da qur'an na shagar haqaq suna fassara juna ne na'am baba sa ta dauki cikin sa rauni bisa rauni qur'an kuma shine ki bisa ki saboda cikin na tare da su yana wahalar da su wani lokaci ba sa cin abin da suke so in ta ci sai ta hara wallo ki mata rasa me yake mata dadi akwai matan da fa suna da juna biyu sai sun je sun sheka sayi sun sheki sayi hankalin su ke kwanciya irin matan da wata sai ta ci laka kasa ta gona hankalin ta ke kwanciya saboda wani abu ne da ba a gane kansa sai sannan ta karshe cikin an kabo din wa wasaina al-insana biwalidayhi adan sai ce husna can yace ihsana duka qur'ani yakan zo da ibarori wato sigar magana kala kala ne dan in wannan bai kama hankalinka ba wancan ya kama hankalinka Allahu akbar duk wadannan wa wasaina guda uku a qur'ani Allah ta'ala akan haƙin ya yake magana amma akan biyayya gare shi wannan wa laqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah kake ga maka cikin nisa aya ta 131 shikenan dole ka kiyaye wannan hana sabaki mustaqim Allah ta'ala ya rufa mana asiri amin Allah ta'ala ya samu wani lafiya don haka rabbirhamhuma kama rabbayani saghira Allah ta'ala ka musu rahama kamar yadda suka kula da ni ina yaro karami yi wa iyaye addu'a wajibi ne
ita ce kuma wasiyar da Allah ya mana Qur'ani koda walladina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladina sabaquna bil iman. Na'am, duk iyaye sun shiga ciki. Na'am, walladina ja'u min ba'dihim wanda suka zo bayan suna cewa yaquluna suna cewa rabbana ighfir lana Allah ka gafarta mana wa li ikhwanina alladina sabaquna bil iman. Na'am, da kuma ɗan uwan mu da suka riga yi mu da imani. Kaga wannan akan su Allah ta'ala yake magana. Dole kai wannan kai kyautata musu ka kuma yi addu'a Allah ya gafarta musu. Wani sura wannan zai zama? Suratul Hashr 49. Na? Aya ta 10. Hashr aya ta 10. Jazakallah khairan haka ne. Kaga wannan ai misali ne. Sannan Annabi Ibrahim babansa ma fa bai imani da Allah ba. Ya amince batacce ne amma gabanin ana shi roƙa mar gafara ya roƙa ko bai gafara don gaba ya roƙa me yace waghfir li abi innahu kana min al-dhalin. Na'am, waghfir li abi innahu kana min al-dhalin. Min al-dhalin, Allah ka gafarta wa babana amma iya cikin batattu. Wannan wani sura zai zama? Suratul Shu'ara, bangaren aya nawa? Karshen aya ta 86. Jazakallahu khairan. Kaga sai yace waghfir li abi, Allah ka gafarta wa babana amma iya cikin batattu, saboda ya yi addu'a baban ya shirme shi, amma duk da aka yi addu'a har da gaba aka zo aka yi min aka hana shi ga addu'ar Annabi Nuhu. Rabbi ighfir li wa li walidayya wa li man dakhala baytiya mu'minan wa lil mu'minina wa la tazid adh-dhalimina illa tabara. Wala sura kenan? Nuh, suratul Nuh ayat nawa 28 kenan zai zama ko? Na'am. Na'am. Nabi birrul walidain afdalu min al-jihad. Allahu akbar. Biyayya zuwa ga iyaye falalarsa yafi fita taimakon addini ta kowane irin bangare. Ko ta bangaren wa'azi, ko ta bangaren karantarwa, ko ciyarwa fi sabilillah, ko kitali, kowanne ka dauka biyayya zuwa ga iyaye yafi shi. Na'am. Don a ka'ida in an ce jihadi a musulunci ba wai yaƙi ne kadai ba. Na'am. Saboda iya daga cikin abin da makiya musulunci suke dogaro a kai. Duk inda ya ga kalmar jihadi zai ce wai an ce a kashe mutane, wai gaya maka. Ma'anan kalmar jihadi shi ne taimakon addini. Na'am. In yau wani ya zo yana da bayi da lafiya ya ce a taimaka mai da kuɗi ne je asibiti, nawa ne kuɗin 100,000 sai ka bashi? Mai kai? Jihadi. In sunansa Muhammadu ne jihadi ne. In sunansa Peter ne kai jihadi kai. Abin da kai a musulunci haka ne, don sai bai ran ɗan'adam kake so ka yi. In ka ba da abinci ga wanda bai da shi mai kai? Jihadi. Inda ba su da makaranta ka je ka bude mai kai? Jihadi. Inda babu ruwa ka je ka ja musu ruwa ko ka musu rijiya mai kai? Jihadi. Wannan ba shi ne asalin ma'anar jihadi a musulunci. Na'am. Amma maki musulunci sai ya ɗauki kalmar sai ya takura ma'anarta. In ma ya ga dama sai ya gutsura farkonta da ƙarshe sai ya ɗauki tsakiyarta. Na'am. So kowane taimakon addini biyayya zuwa ga iyaye yana gaba gare shi. Wa a'la maratibil jihadi fi sabilillahi ta'ala, kuma dukkan hanyoyin taimakon addini biyayya ga iyaye shine a saman su. Li hadithi Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, saboda hadithin Abdullah ibn Umar Allah ya kara musu yadda shi da babansa. Qala, yace ja'a rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya zo wajen manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Yasta'dhinuhu fil jihad, iya neman izinin sa ya fita gwagwarmaya na taimakon addini. Fa qala, sai manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, yace a cikin hadisin Bukhari hadisi na 3,400 cewa a hayyun walidaka, mamanka da babanka suna raye ko sun rasu sun koma zuwa ga Allah? Qala na'am, yace eh suna raye. Qala, sai yace fa fihi ma fajahid, ko ka je cikin mamarka da babanka a nan ne gwagwarmayanka na addini zai kare. Matukar suna raye, to mafi saukin hanyar da za ka bauta wa Allah shi ne ka je ga musu hidima. Akwai malami da ya karantar a jami'ar musulunci ta Madina, babban malamin musulunci ne a duk duniya ana je da shi. Ya ɗauki lokaci mai tsawo bai aure ba. Da aka matsa masa mai dalili ya ce saboda hidima da yake yi wa mamarsa ba zai ba shi daman yin aure ba a lokacin. Bai samu ikon yin aure ba sai bayan mamarsa ta rasu. Saboda hidima da yake mata. Yana da arzikin da zai iya mata komai, mai iya yiwa ne zai sa mata jirgin sama ya ware ta a duniya. Amma al'amarin da ya shafi kanta shi yake da kansa. Yake mata wanki, ya goge kayanta, ya share ɗakinta,
ya mata abun karyawa gaban yadda makaranta inda yake aiki Allahu shi na sa sai a masa amana ta yake da kansa saboda yana ga shi biyayyar ma ya ma biya kudi a mata bai kai kokolorin biyayya ba so wannan abin da ake karanta da mu shine duk yadda kake da arziki ba komai ne sai iyayenka wai ka biya kudi a musu ba akwai abin da kanka zaka yi gaskiya ne alhamdulillah Allah ya ji dan mahaifinmu ina da iyalai da ƴaƴa ina yi wa mahaifiyata wanki ina yi wa mahaifina wanki Allahu akbar kuma ni ba na yi wa kaina amma ina musu har daga baya iyalai nake karba su su zo su wanke kaya amma ni nake dauka na wanki Allahu akbar ni zan yi fiye na a wanki a gogi amma na mahaifa na ina wanke musu wani lokaci zan yi tafiya sai a wuke nake dawowa gida daga inda nake aiki amma sai an tara kayan wankin sun zo in wanke daga baya iyali ta karbi wankin kayan mahaifiya ta ni na wanke da mahaifina Allah kyauta ta karshe Allah ya saka wa fi lafzin li muslim a cikin lafazin imam muslim akbala rajulun ila nabiyillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wani mutum ya fuskanci annabi tsira da aminci tabbata a gare shi fakale ce ubayyuka ala alhijra manzo Allah zan maka mubayya zan maka biyayya akan hijira duk inda kai hijira kace mu ji za mu je wal jihad da kuma gwagwarmayan taimakon addini abu tazi al ajra min Allah kuma ni ina neman lada a wurin Allah kana sai ce fa hal min walidayka ahadun hayy gabanin ka zo duk inda nayi hijira ka bi ni a cikin iyayenka akwai wanda ke raye kana na'am bal kilahuma yace eh haka ne bal duka biyu ma suna raye da mama na da baba na suna raye inji sahabin radiyallahu anhu fa kana sai ce tabuta ghil ajra min Allah shin kana neman lada ne a wurin Allah na hakika ba ka zo ka burge ni ba yace na'am kana na'am a wurin Allah nake nema kana sai ce farji koma ila walidayka zuwa ga babanka da mamanka fa ahsin suhbatahuma ka kyautata wa rayuwarka da su wannan shine abin da zai sa Allah ya yarda kai ba ka dawo ina ka zauna ba adabi yace ya koma wajen mamansa da babansa ba wai da wajen fayin halitta ya hijira da shi ba ne mutum to a yanzu dan ka tattare ka ku a masallacin awwarku ka bar mamarka sai ta yi wanki sai ta yi sharan dakinta anguwa ma ba wanda za ta aika sai ka yi mai kai kana masallaci wani usazanci kake ba hana ka zama masallaci sai ka zo ka babu akwai aikin da zan miki in ba haka ba zan je masallaci eh kai mun shara kai kaza kaza in kai ka gama akwai wani bayan wannan eh to zan je masallaci ina haddan qur'ani bayan awa biyu idan na dawo na ƙara bincika ko akwai wani aiki yayi eh ka je ka Allah ya maka albarka to wannan Allah ya maka albarkar da ta fada na'am yafi duk a tare limaman duniya hada na harami su zauna sauki qur'ani suna maka addu'a Allahu Allahu akbar Allahu koda ku ba ta da izu dai a bakinta kawai ka ce Allah ya maka albarka na'am wallahi alladhi la ilaha illa huwa akai mutumin da ya mari wasu akan matarsa uwar ta zo ta rasu shi ya rasu daga baya matar ta rasu hannu ya uwar suke musu da matarsa musu yake karewa ya ce wa matar ta yi shiru ta ya ce uwar ta yi shiru ta ki sai mari uwar saboda irin jinkai na uwa sai take cewa ni ba barin ya dame ni ba ya mare ni ne a gaban kishiyata da ya sa ni a daki ya dake da ba mai jin labari gafarta musu akwai wani mutum da aka yi yana cikin tabi'ai
maybe kuna jin sunan sa Uwaisul Qarni na'am da ake ce masayyidul tabi'in na'am Uwaisul Qarni tabi'i ne a magana mafi inganci amma an haife shi tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma bai gamu da manzon Allah ba me ya hana shi gamu da manzon Allah saboda tsabar biyayya da hidima da yake yi wa babarsa babansa ya rasu mamar ke raye akan wannan bai samu ikon ya bar Yaman ya zo garin Makka ko Madina gamu da manzon Allah ba har manzon Allah ya bar duniya kuma yana so ya zo ya ganshi kamar yadda Abu Nu'aym ya kawo cikin Kilyatul Awliya a littafi da biyu nan ba na 87 yace akan wannan ne ya rayu da annabi duk shekarun da aka ba bai ta gaba da manzon Allah ba saboda me saboda hidima wa babarsa babarsa sayyidina Umar fa duk karfin imanin sa da kokarin sa da addini manzon Allah ya masa wasiya da cewa wani mutum zai zo shi sunan sa Uwaisul Qarni in ka gamu da shi ka roka ka roke shi roka maka Allah ya gafarta maka Allahu akbar sahabbai ake wa wasiya tabi'i zai zo in kun ci karo da shi ku roki addu'ar sa ka duba hadisi iya cikin Sahih Muslim hadisi na 2542 manzo Allah sake cewa ya'ti alaikum Uwais bin Amir asalin sa Uwais sunan sa Uwais bin Amir bin Juz bin Malik al-Muradi al-Qarni al-Yamani Allahu Akbar annabi yace ya'ti alaikum Uwais bin Qarn bin Qarn min amdad ahli al-Yaman له برص فبرأ منه إلا موضع درهم له والدة وهو أبر وهو بر بها لو أقسم على الله لأبره فإن استطعت أن تستكثر له فافعل النبي صلى الله عليه وسلم وصحابه ونمو تنزيز ومكو دقا قصر يمن دقا تكين مراد دقا تكين قرن سننس أويس بن آمير zai zo ya taba samun cuta na baras me baras da Hausa kuturta haka kaman kuturta ko kuma kazuwa haka ya warke abun da ya saura a jikin sa bai bace ba shine kwatankwacin girman dirhami kaman kace kwatankwacin sile irin nada akwai taban a wurin shi bai bace ba baya ga wannan siffarsa mafi girma shine yana da biyayya zuwa ga mamarsa huwa barrun liwalidatihi yana da biyayya zuwa ga mamarsa akan biyayya gare ta manzon Allah aka aiko shi yazo Makka ya koma Madina Uwais bai samu gamuwa da shi ba me dalili ba zai iya tafiya bar mamarsa bai mata hidima ba zai zauna ya dafa mata abinci ya wanke mata kayanta tana da bukatar banɗaki ya kaita banɗaki ta biya bukata ya mata tsarki ya fito da ita akan wannan har manzon Allah ya koma ga Allah ba sa ba kuma ya imani da shi annabi yake cewa sayyidina Umar da sahabbai law aqsama ala Allah la abarra ba ma addu'a ba idan ya ga dama yayi rantsuwa yayi takife rantsuwa duk abin da yake zai faru sai Allah ya aukar da shi Allahu akbar idan ya kalli sama yace wallahi wallahi duk bishiyoyin anguwar garin Abuja wallahi sai sun fadi yau yau ba za su kada in ya fada wallahi Allah bai kada duk bishiyar da ke Abuja Allahu akbar ba wai sai ce Allah ka kada bishiyoyin ba idan a rani ya kalli sama yace wallahi anan gaba minti uku Allah sai kai ruwa wallahi Allah zai yi ruwa su bayan Allah ba sai sun ce Allah ka ba mu ruwa ba idan ma suka rantse don Allah ya barrantar da su ya nuna iya tare da su duk abin da suka fada haka yake faruwa annabi yace idan zai yi rantsuwa akan abu wallahi zai faru kawai bige ce wallahi gobe kaza sai ya faru na'am ai akwai wanda yana masallaci manzon Allah a zamanin tabi'ai she sati ake ana du'a istisqa ba ayi ruwan sama ba fari ake amfani gona duniya lalace Muhammad bin Zaid bin Qadir rahimahullah yake cewa ina zauna a masallacin Madina masallacin manzon Allah wani mutum ya shigo yana shigowa masallacin ya daga hannu yayi nafila da kabi sai koma gefe bai ganni ba bai san na ganin sa ba yana idan da sallah yace ya Allah mutanen garin annabinka mutanen garin Madina sun roke ka ruwa yau Allah sati guda suna yi sun yi addu'a sun yi sallah jiya shekaran jiya sun yi sati guda suna Allah baka ba su ruwa ba wallahi Allah sai ka musu ruwa Allahu akbar Allah sai ka musu ruwa yace wallahi iya fada ka sai ce wani mahaukaci yake cewa sai Allah ya yi ruwa mu da muke talallabawa muke ta roko kuma yayi take bi
wani ma ga kanka zaka ce sai yayi du'a mu mana ta dallaba muna ta istighfari Abu Yaqub zuwa kai zaka samu alkici yace nace wannan mahaukaci ne kace sai Allah yace wallahi ina mamakin sa bai sauki hadu ba sai ga ruwan sama ya sauko Allahu akbar shi yasa magabata malamai in a rani aka yi ruwa sai a ce wataƙila wani bawan Allah ne ya rantsuwa haka kawai wani bawan Allah a Abuja ko a Yanya a tsakiyar rani sai ce Allah wallahi sai kai ruwa daga nan zuwa sallar azhar kuma sai a yi ruwa in kuma aka yi sai ce wallahi Allah za ka dauke gabanin al'asar kuma sai a dauke to shi haka kowai sulkarin yake tabi'i ne bai fa samu yayi hijira ya zo makka da madina ba fa yayi da manzon Allah amma saboda biyayya wa baba sai kai wannan matakin annabi ya ce sayyidina umar in ka ci karo da shi karo ka roke shi ya roka maka Allah ya gafarta maka shi addu'ar sa kawai duk abin da ya roka a wurin Allah kawai ya auku ne kuma sayyidina umar ya gamu da shi daga baya ya roke shi addu'a da sahabbai kuma suka yi ta roƙon sa kuma ba kowa bane ka gan shi a zahiri in ka ganshi a zahiri rubba ash'at akbar law akzama ala allah da abarra wani ma za ka ga kayan san aka baka kyauta ma baka bukata amma a wurin allah babban mutum ne ba walakantacce bane a wurin allah su ne dan gata dan babu gata da yake gatan wurin allah ba gatan duniya ne gata ba gatan wurin allah shine gata allah ya saka amin ya rabbi قال ابن حجر رحمه الله ابن حجر الله يا مسر حبا يتي أيوة إن كان لك أبوان فبالغ جهدك في برهما والإحسان إليهما إذا كان هذا ما مادة بابا كجيك كي مقرى وجن كوتة تاموسو دين نغرتازوا دريسو فإن ذلك يقوم مقام الجهاد سبو دوانا أورنك شيني تيمقن الدينك نقولو دوا لأن المراد بالجهاد في الوالدين أبن دعكي نفي دي جهادي أئيه بذل الجهود شيني ككي قولولوا نقو قلي والوسعي دا يلو تامسو والطاقة في برهما ككما قول نمبا نكوت تامسو ولأهمية ذلك بين العلماء سبو دا مهم منشن ونن أورما لما أنه لليشي لا يجوز بايا حلتا الخروج فتا للجهاد دا مغقر ميان الديني إلا بإذن الأبوين سيدا إذن ما مركا دا بابانكا بشرط أن يكون مسلمين دا شرط إندي su musulmaine la'anna birrahuma fardu ayn saboda musubiyayya farilla ne na wajibi akan ka kai kadai wal jihad fardu kifaya duk wani nau'in taimakon addini kuma farilla ne na kifaya idan wasu sun yi sun sauke sun gawake wasu wato an ce fardu ayn shine individual responsibility kowa akan sa wajibi ne wa iyaye amma taimakon addini fardu kifaya ne idan muna bukatar masallaci a nan mu gina ana neman taimako sai wani mutum da yace duk tausi'in masallaci da makanta da ake so a yi na wuce ya dauki nauyi to anan ya sauke mana idan ko muka hadu ba a samu wanda ya dauki nauyi ba duka muka gagare to a wurin Allah duk mun yi dai shi fardu kifaya dole sai kun hadu kun yi in ba a samu mutum da ya dai muku ba fardu ayn kuma shine wajibi ne akan kowa sallan isha idan ne ban dauke maka ba in kai baka dauke mini ba to haka biyayya ga iyaye take idan wanka yayi bai dauke maka ba idan kanin kai bai dauke maka ba kai ma sai ka musu biyayya na'am gurgurdan abin da zaka iya shi ma yayi gurgurdan abin da zai iya fa inna ta'yin al-jihad wa kana fardu ayn bila idhn saboda shi ta'yin al-jihad in ya zama fardu ayn shine yake zama babu neman izini ci gurgurmaya kenan ta kowane bangare ne taimakon addini li'an al-jihad asbaha fardan 'ala al-jami' don a lokacin ya zama fardu 'ala al-jami' imma bistinfar al-imam ko shugaba ne yace ku fita ku yi kaza au hujumul adu ko abokanan gaba ne suka auka muku ala al-bilad akan garuruwan ku wajibi ku kare garin ku awil hudur as-saf ko kuma safu ne ya halasto so anan yakan zama fardu ayn amma in dai fardu kifaya ne to a kaida kowanne irin taimakon addini biyayya da yi wa iyaye hidima yafi shi muhimmanci a wurin Allah ta'ala subhanaka allahumma wa bihamdika أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله تعالى أعلم.